Allah ka sa mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sa ranar alkiyama muna cikin masu yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rakiya. Allah ka sa mu zama hadiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu daga tafkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shayar da mu daga tafkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah ka ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi. Allah ka ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aminci. Allah ka ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mana san masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana kin makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu dawwama a soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗauki ranmu a cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da masoyinmu. Ya Allah ka haɗa mu da shugabanmu. Allah ka haɗa mu da manzanmu. Allah ka haɗa mu da muradinmu. Allah ka haɗa mu da mafi daraja da kuma mafi alkhairin dukkan halittu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halicci kamar ka ba, ba zai halicci kamar ka ba, kuma ba za a yi kamar ka ba, kuma ba a taɓa yin kamar ka ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.